Masu sauraro Assalamu alaikum. Abdullahi Idris ke muku fatan kun waye gari lafiya. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka na karfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar. Wato karfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu yau za ku ji cewa 'yan Boko Haram sun hallaka mutum 14 a jihar Borno. Sannan za ku ji cewa ƙarin miliyoyin 'yan Najeriya za su auka cikin talauci nan da shekara ta 2027. Mayaƙan Boko Haram sun hallaka mutum 14 da jikkata ƙarin 4, yayin da har yanzu ba a san inda wasu suke ba, bayan wani hari da suka kai wasu manoma a yankin Goza, jihar Borno ranar Asabar. Harin ya auka ne yayin da ake ƙoƙarin ganin an mayar da jama'ar yankin garuruwansu don su ci gaba da rayuwa, bayan kwashe shekaru da dama suna gudun hijira a wasu wurare saboda har-haren da 'yan Boko Haram suke kai musu. Sanata Muhammad Ali Indume, mai wakiltar shiyar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya, shi ne ya tabbatar wa BBC da hakan a wata tattaunawa. Ya ce bayanan da ya samu daga wajen ciyamomin, wato shugaban ƙaramar hukuma, shi ne jiya Asabar ɗin nan ne mutane sun je gona don sare itace kuma su share gona. Ana son maganar a yi noma sai Boko Haram suka afka musu. Sun kashe mutum 14 wanda aka riga an jana'izar su kenan. To amma har yanzu ma mutanen da ba a gama tantancewa ba, don yadda na samu labarin sojoji sun je wurin ana so a samu ƙididdigar mutane nawa ne suke rasa rayukansu. Amma wanda mun sani guda 4 sun ji ciwo sun jikkata an kawo su asibiti, sannan zuwa nan gaba za mu samu cikakken bayani kan abin, in ji sanatan. Ɗan majalisar dattawan ya yi ƙarin bayani da cewa an kai harin ne tsakanin wasu garuruwa uku, Fulka zuwa wani ƙauye Boko da kuma gefen hagu akwai Kirawa. To inda masu ke fitowa wannan wanda an sani ana kiran ƙauyen Bile, to daman can ne ƙaramar burtalin Boko Haram. Ya ce Indume ya ƙara bayani da cewa lamarin ya faru ne kasancewar ana samun lafiya, kuma gwamnan jihar ta Borno yana ƙoƙarin ganin mutane sun koma garuruwansu da zama don ci gaba da rayuwarsu da suka saba. Ya ƙara da cewa to wannan ne ya sanya mutane suka je gonakinsu su share kuma su samu itacen da za su yi amfani da shi a gida, sai Boko Haram suka afka musu. Indume ya ce ko a ranar Juma'a gwamnan jihar Babagana Umara Zulum, a matsayinsa na babban mai kula da tsaro na jihar, ya yi gargaɗi akan halin da ake ciki a wannan yanki, musamman wurare guda 3. Gwamnan ya yi gargaɗi cewa muddin idan ba a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki ba an daƙile abin da Boko Haram suke yi ta yankin Timbuktu na tafkin Chadi da tsaunin Mandara da kuma Sambisa wato Guza, to mayaƙan Boko Haram za su ƙara ƙarfi sosai. Suna nan a kan duwatsu suna sauko da su kai hari waɗannan yankuna. To idan ba a ɗauki mataki akan wannan wurare 3 ba, kamar yadda Chadi suka yi lokacin Idris Deby, a sanadiyar wannan ne ma ya rasa ransa, in ji sanatan. Ɗan majalisa ya ƙara da cewa yana ganin ɗaya daga cikin abin da ya janyo wannan matsalar a yanzu shi ne ƙasashen Chadi da Nijar da Kamaru sun dage kan korar Boko Haram a yankunansu. Hakan yake ganin su kuma Boko Haram suka karkato yankunan Najeriya, musamman jihohin Borno da Yobe da ma jihar Adamawa. Ya ce yanzu abin ya yi ƙamari sosai, suna so su hana manoma noma a bana, su ma kori mutane a wasu garuruwan gaba ɗaya, kamar yadda ya ce sun yi a Sabon Gari da Wajir ko a Dambuwa. Abin da nake faɗa kullum shi ne wannan abin muna ganin za a iya maganinsa idan an tashi da gaske, in ji Indume, sanatan kenan. Ƙarin miliyoyin 'yan Najeriya za su auka cikin talauci nan da shekara ta 2027. Wani rahoto da Bankin Duniya ya fitar ya yi hasashen cewa za a samu ƙarin miliyoyin 'yan Najeriya da za su auka cikin talauci nan da shekara ta 2027, inda bankin ya ce talauci zai ƙaru da kashi 3.6 cikin 100. An gabatar da rahoton ne a yayin taron bazara na asusun IMF da Bankin Duniya da ake gudanarwa a birnin Washington, DC na Amurka. Rahoton ya bayyana cewa dogaro da Najeriya ke yi kan man fetur da raunin tattalin arziki da kuma matsalolin shugabanci ne manyan dalilan da za su haifar da ƙarin talauci a ƙasar. Talauci a ƙasashen da ke albarkatun amma kuma suke fama da rauni, ciki har da manyan ƙasashe kamar Najeriya da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, ana sa ran zai ƙaru da kashi 3.6 cikin 100 tsakanin shekarar 2022 da kuma shekarar 2027, in ji rahoton.
Duk da cewa sashen da ba na man fetur ba a Najeriya ya samu ɗan bunƙasa a rubu'i na ƙasashe na shekara 2024, Bankin Duniya ya yi gargaɗi cewa wannan ci gaban ba zai yi tasiri sosai wajen rage talauci ba, saboda har yanzu ana fama da matsalolin kasafin kuɗi da gazawar hukumomi. Har ila yau, rahoton ya nuna cewa yankin ƙasashen kudu na hamadar Sahara shi ne yankin da ke da mafi yawan talakawa a duniya, inda nan kashi na 80 cikin ɗari na mutanen miliyan 695 da ke fama da matsanancin talauci suke zaune a shekarar 2024. A cikin wannan yanki, ƙasashe huɗu kaɗai ciki har da Najeriya suke da rabin wanda ke cikin wannan matsin rayuwa, wato sama da mutum miliyan 560. Yayin da gefe guda kuma kudancin Asiya na da kashi 8 cikin ɗari na talakawan duniya, gabashin Asiya da tekun Pacific na da kashi 2 cikin ɗari, inda gabas ta tsakiya da arewacin Afirka na da kashi 5 cikin ɗari, yayin da Latin Amurka da yankin Caribbean kuma ke da kashi 3 cikin ɗari. Bankin Duniya ya dangana ƙarin talauci a Najeriya ga faɗuwar farashin man fetur da rauni wurin tafiyar da ayyukan gwamnati. A lokaci guda, ƙasashen Afirka da ba su da arzikin albarkatun ƙasa da yawa na samun gagarumin ci gaba a tattalin arzikinsu da kuma saurin raguwa na talauci sakamakon hauhawar farashin amfanin gona da kuma ingantattun manufofin kasafin kuɗi. To masu sauraro, anan za mu kawo muku ƙarshen labarin namu, sai kuma idan Allah ya haɗa mu anjima.